Gojam tum mai na kara Kalanne ayewa tum mai na kara Association mai na kara Bena kare kara ankuna yam mai na kara ankum na daga mai na kara Jito fulawati biwaike mai na kara kum na daga mai na kara Bena kare kare kakatun mai na kara donan da mai na kara beno mai na kara beno kare kare ai bado nan da dole an kumna tuktuwan na wanjam beno mai na kara beno kare kare komai ta banjama nan da kokunan kara adam yam diesel ta fitiskun na ne na leuta santara umar sadauki youth leader da na yetu watun mai na kara kare association a Nigeria ting gantun wancana yawante beno kare kare beno mutaka mai na biwaike nan na kama ka bono kare zumu ne a mike bulu ka de ka donno nanda mai na kara fatene ta kai mai na kara an kumna daga mai na kara